Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin dandalin Kano. Shirin dandalin Kano shiri ne da ya saba zuwa muku a kowane mako daga Matashiya TV. Shirin dandalin Kano shiri ne da ya saba kawo muku tattaunawa da masu shirya fina-finai, jaruman fim, mawaka, masu kwalliya da sauransu. Inda a yau muka karɓi bakuncin ɗaya daga cikin jaruman shirin cikin daɗin kowa. Sunana Ahmad Suleiman ne, zan jagoranci shirin a yau. Malam Bashir, ayyuka masu kallo sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To, masha Allah. Malam Bashir, masu kallo za su so su ji cikakken sunanka. To, ni dai sunana Ismail Garba ATO, ainihin full sunana kenan. Malam Ismail. Bayan jin sunanka, masu kallo za su so su ji a ina aka haife ka? To, ni ɗan garin Kano ne, cikakken ɗan Kano, amma an haife ni a garin Minjibir. Mahaifina ɗan Minjibir ne, mahaifiyata yar tudun wazirci ce, ɗan gidan wazirin Kano. To, masha Allah. So, daga nan za mu so mu ji ɗan takaitaccen tarihinka, misali kamar makaranta da aka yi. To, alhamdulillah, na yi primary school a nan dan Agundi Special Primary School. Daga nan da na gama again sai na ƙara yin ita ɗin dai dan Agundi Junior Secondary School. Daga nan kuma sai na tafi Sharaɗa. Na je Sharaɗa na gama senior sai na tafi Audu Bako, na yi certificate Animal Production. Na yi certificate Animal Production shekara ɗaya, sai kuma na juya na ƙara yin Poultry Diploma. Mu ne iya farko da muka fara yin poultry a Audu Bako, ɗan Batta kenan. Wato amma an gama akalla ina ga wajen shekara 5 zuwa 6 da kammala diploma. To daga nan dai kuma sai aka shiga fafata inda dama dai ana fafatawar gaskiya. So bayan kammala karatu ka fara harkar fina-finai ne ko kuma ka fara wani aikin kamar? Harkar fina-finai dama na fara ina yin shi tun kafin ma in kammala karatu. Zan iya cewa tun kusan ina jiniya zuwa siniya na fara yin harkar fim. To, masu kallo za su so su ji yanayin hanyoyi da ka bi ka tsinci kanka a cikin ita wannan harka ta sana'ar ta fim kenan. To, alhamdulillah, ka san komai da ka sani akwai sha'awa ta farko kenan. Za a iya ganin abu yana baka sha'awa kafin ka tsanduma cikinsa. To, sha'awa ce ta farko. Na biyu kuma ni dai ba acting na fara yi ba, magana ta gaskiya rubutun fim na fara yi, script writer kenan. Akwai mai gida na Umar Kanu, yayan Ali Jita, mai Crown Studio kenan. To Crown Studio shine kamfani na nan na fara zama, kuma har yanzu na alfahari da Crown Studio. Daga baya Umar Kanu shi ya koya min yadda ake rubutun fim, shi ya rubuta min yadda ake tsarawa, shi ya koya min yadda ake komai da komai da ka sani. Sannan kuma shi ya fara ɗora min kyamara a duniya, har yau ina alfahari kuma da haka. Wani fim mai suna Gimbiya Bakandamiya, shi ne fim ɗina na farko. So fim na farko da ka fara yi kenan? Shi kuma kamar rubuce-rubuce da ka fara yi na harkar fim? Kamar za ka ga wasu sukan fara rubutun littafi, daga nan su karkata su koma rubutun fim. So wanne ka fara yi daga ciki? Fim ka fara rubuta ko kuma ka fara rubuce-rubuce littafi? A'a, ban yi rubutun littafi ba. To ka fara rubuta su ne kawai direct, saboda kamar da ike farkon shiga ne ban san yaya ake yin ma screenplay ba. Wato tsara shi labarin, ka fitar da gidan wane da wane ne, a waje ne ko a cikin ɗaki, a mina za a yi mai ake bukata, wuka ko irin shine screenplay, tsara labarin ban sanya ake ba. Kawai sai na yi shi irin kamar ka rubuta labarin ka ne kawai na cika 80 lips da shi, na je na ce ai gashi na rubuta shi. To da ya karba bai gwale ni ba, da ya karba ya duba ya je karanta ya tsaf, sai ya ce gaskiya labarin ka yayi kyau, amma bara ka ga yanda ake yi kuma gaba.
sai ya ɗauko kafin a fita aikin shi wannan gimbiya bakan damiya din wannan fim din kenan, sai ya ɗauko script din a buge sai ya bani, sai ce ka je ka karanta wannan, idan ka karanta za ka ga yanayin tsare-tsaren fim din yadda ake, in ka ga wannan tsarin to irin shi za ka yi a wancan naka. So a cikin shi wannan rubutun ka fara yi aka rubuta aka aiwatar a fim ko kuma an fara dora ma kyamara bayan? Gaskiya kafin a fara dora fim dina